أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والامر يومئذ لله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته. جماعه الله يقوم يوم رجل ثلاثه وترمضان نادقانا شتا هجرانا من قدم النبي محمد صلى الله عليه وسلم نادي شكرا دو تدري ودو دار بين دودو يا راجع دو تماج نادقانا شرين تتقوس شكرا ايفون النبي عيسى عليه الصلاة والسلام نادي شكرا دو دار شرين تأكو منا تريد أين ما سوى البركة نا سورة الأحزاب زمتاشكن آية 40 كبير سيدي أول يوم نكار فركدة الأمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم تفيا نتفسير القرآن أوتر رمضان وتنديك أن سوكودة القرآن بيوا شيد تيمكامكو سيدي كما تيمكوكو كما saboda da mu da kuluka mu gudu tare sannan musira tare Allah sa kuma haka ya tabbata. Askia Radio 91.7 suke doko wannan karatu yake leka gidan kowa, sannan akwai Facebook na Askia Radio, haka nan majalis tayyibin suma akwai Facebook wanda yake live ana kallon wannan karatu. Mobile number da aka anje saboda duk wanda yake na nisa yake son ya taimaka ta nisa 0553-910-628 na jin wanga nan ba shi anka aje. Sannan wannan karatu na yau akwai yaran Rafanena guda biyu, Alhaji Alhassan Kramo, sa'annan kuma da Alhaji Husaini, su ne wa'inda yake sun kace wannan karatu lada ya kai zuwa ga Rafanana nan. Allah ka ji kan lahiransu, Allah ka musu kyauta da gidan aljanna, Allah ka ba su bai gidan mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma akwai Master Idris wanda yake ya bada handar gana sidi, sa'annan Alhaji Usman gashi na yana tare da mu ko lokaci ko da shekara haka mu da shi muke wannan karatu ya bada 1000 gana asiri. Allah karfa mai asiri, Allah ka biya bukatun shi, shigan shi daftar shi duka Allah ka kare shi. Akwai ajiya rafa muna addu'a da kuma Allah ka biya bukatunta, Allah karfa mata asiri. Kana muna addu'a duk wanda yake ba da lafiya Allah ka ba su lafiya. Akwai yau muna karin addu'a, akwai wanda yake suna tafiya da wannan karatu kinna majalisin tayyibin muna roƙon Allah, Allah ka biya buƙatunsu, Allah ka rufa asirinsu. Sannan malumma mun kasan ga gaba da ya muna kan roƙon Allah, Allah ka ji kan lahiransu wanda yake kuma ya gura muna karatu Sheikh Suleiman Ibrahim Bamba. Allah ka kara mai lafiya, Allah ka kara mai lafiya, Allah ka sa karshe jarabta shi shine alkhairi. Na'am. Qala ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله العظيم. اللهم النبي محمد جيا بايا الله يا من بياني هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما.
lalle Allah shine wanda yake yana tausaya muku yana yi muku rahama ku al'umman annabi Muhammad wa mala'ikatu sanan mala'iku Allah kuma suna nema muku kafara a wurin Allah ba don saboda kai ba saboda Allah ya fitar da ku daga dukunnai na kafirci da dukunnai na munafinci da sekumi zuwa ga haske na imani sa'annan Allah ya ce wa kana bil mu'minina rahima lalle Allah bai gushi ba mai tausaya da mu'minai ne bayan haka sai Allah ya ce muna tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam gaisuwan mu ranan da zamu gamu da Allah ranan mutuwan mu shine aminci idan mutum ka shuka alheri kaga alheri muna buga misali da daya cikin almajirai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yaron gidan manzon Allah Abdullah ibn Abbas lokacin da Abdullah ibn Abbas ya rasu an ce Ibn Hanafiya shine wanda yake ya mai sallah da ne ko jika na Sayyidina Ali shine wanda yake lokacin ya mai sallah an aje shi za a mai sallah na jin an yi kabbara shi aka ga farin sun su ya fito cikin ainihin likafanin shi yana fito yana ya ayyatuwan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya so shi kai kokari ka shuka alkhairi rayuwar kai zama alkhairi bayan mutuwar ka kuma in za tuna da kai a tuna da kai da alkhairi saboda ka'ida yana aje in kai mutumin kirki ne ayi maganar ka in kai mutumin banza ne ma ayi maganar ka to kai kokari ka bar tarihi mai kyau saboda komai ke yin kamar ya fada alkhairin ka ka futa ko umar mar'u illa hadisu wa lahu fa kun hadisan hasana liman wa baya haka nan mai gidan mu annabi Muhammad sallallahu Allah zai nuna muna wazifan shi ne aikin shi aikin mai gidan mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya fara da sunan nakin manzon Allah guda shida shahidan mubashiran naziran da'iyan sirajan munira sunan nakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah da suna dewa ana Muhammadu wa ana Ahmadu wa ana Mahi wa ana Hashim wa ana Akim haka manzo Allah ya fani amma sunan nakin gaba daya shugaban shi ne Muhammad saboda shi ba shiga musulunci da wani suna na annabi Muhammad inda ba Muhammad ba ba shiga musulunci da mutum ya zo kalla kana mai la ilaha illallah ahmadu rasulullah baka shiga musulunci ba la ilaha illallah mahi rasulullah baka shiga musulunci duk wani suna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ka fadi baka shiga musulunci ba shi ne Muhammadu kamar yadda yake sunan kin Allah gaba da shugaban shi ne Allah hal ta'lamu lahu samia can kun taba jin mai suna Allah ko ka taba jin wataƙila gare ku kai ka taba jin ba mai suna Allah so shi duk wani suna in dai ba Allah ba ne makruhi ne a jarrada shi amma ana yi amma sunan Allah haramu ne ko bai yiwuwa ma ka faɗi ana fahimta ko in ka ce Abdulrazak ai Razak na sunan Allah ne to kada ka je malam Razak ba na faɗi ba malam Razak malam Wahab ko ba ka ba ne to in ka ce Abdullahi fi da Abdul nan ka ko ga ya zaka ka faɗi malam Allah ko yayi to so shi duk wani suna na Allah ina bayan lafzul jalala shine sunan Allah alamun alazzal alwajibul wujud almustahiqul li jami'il mahali wanda yake bai da kama wa ila hukum la wahid shine nan ga Allah ke kira mu yace ya ayyuhan nabi ya kai annabi Muhammad inna arsalnaka lalle mu su Allah mun aiko ka shahidan kana mai shaida wa mubashiran kana mai bada bishara wa nadhira kana mai gargadi wa da'iyan ila Allah kana kira zuwa ga addinin Allah
بإذني أما دسنين الله وسراجا كما كيني حسكي منيرا مي حسكا كاوا كاية من دار الله فجي كمين جرمو تقوما بايا إنا أرسلناك اللي موسى الله من أيكوك كما ينجيك من أيكو سورا النباوة أما كي النبي محمد كيني شاهدا كيني ميشيدا shedan da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai shine ranan tashin alkiyama idan Allah ya ce wa mutanen annabi nu me yasa kunka butulce wa Allah sai su ce inda an aiko musu annabi ne da sun imani shi Allah ya ce don shi ba aiko muku annabi nu ba sai su ce a su ba san wanda aka ce mai nuhu ba ba ku san nuhu ba eh nu an aiko ko ba aiko ka ba an aiko kai sai da manzanci eh to su wane ne shedanka shi annabi nu yace muhammadu wa ummatu annabi muhammadu da al'umman shi su za su yi min sheda an ce lokacin shi a kirawo mai gidan mu annabi muhammad ya muhammad shin kai wa annabi nu sheda kan ya isar da manzanci eh da me zaka isar da zaka tabbatar da manzancin annabi nu shi mai gidan annabi muhammad je imam al-qurtubi imam al-alusi da sauran malumma sun ka ce ranan zaka ji manzo allah na karanta suratul nu inna arsalna nuha shi in ka ji dajin wannan murya muryan annabi muhammad wanda yake an bashi al-qur'ani haka zai ringa karanta inna arsalna nuha ila qaumihi an anzir qaumaka min qabl an yatiyahum azabun alim haka zai karanta daya bayan daya lokacin mu ma sai mu tabbatar da haka to bayan wanga ya faru duka baki daya annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam mu mun tabbatar da cewa annabawan da sun ka wuce sun sheda sun tabbatar kawo manzanci sun yi gaskiya daga baya mu ko mai gidan mu annabi muhammad ya zo muna shaida kan cewa shi ma ya isar da manzanci shi kuma manzo allah wanda zai zama mai shaida shi ne allah wa kafa billahi shahida saboda shi ne yana da kyau kamar yadda malum ba suka fari komai iya karatun alkur'anin ka wanda na shi da kyau almajirin ka daya ka ce yau karanta min surar ghanima inji kana zaune yana karanta wani kana girza kanka ana fahimta ko saboda wanga sunna ne na annabi muhammad abdullahi ibn mas'ud manzo allah yake karanta mai alqur'ani shi karanta mai suratul nisa da kai fa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala haula'i shahida yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasul law tusawwa bihim al-ardu wa la yaqtumuna allaha hadithan shi manzo allah yake hasbu ya isa ya isa ya isa da an ka da kai shi ga musta mazo Allah awaye ina kwararowa mazo Allah na kuka to shi ma yan su malum ma saka doki wai mutun ya karanta alqur'ani kamar yanda alam mai karanta ga kace hasbu annan wani abu da balle a ce sadaqallahu alazim kul sadaqallahu fattabi'u billati ibrahim hanifa saboda shi in aka ce sadaqallahu ba an yi bid'a ba ana fahimta ko akwai malamin mu da cikin daga Masar wanda yake ya zanna ahsan da fatwa ahsan da kalam fil fatwa shine aqiyat sakar da aka tambaye shi shin mutun ya karanta alqur'ani shi yake sarakan daura din yayi bid'a ne yake ku kusan ma bid'a kina bid'a ko ku ku mi da bid'a haka kawai ba Allah da kai shi yake sarakan Allah ba eh kul sadaqa Allah ko ba Allah ya fari ba sannan banda wannan kuma yanzu maganan Allah in aka karanta zaka ce Allah yayi karya ne ko ne zaka ce zaka ce ya sanan Allahu alazim to shi wanga shi yanda yake kenan so shi al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah shi ne mu da shi da ranan tashin alkiyama kamar yanda yake Allah ya riga ya fari ya ayyuhal ladina amanu irqu wa sujudu wa abudu rabbakum waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول
شهيدا عليكم سبوت مزو الله يا مو شهيدا ني اكاوكو تو شي مزو الله شي زي يا الله يا ايكو شي دون يي دمتاني شهيدا دنيا يي دمتاني كو شهيدا لاخيرا ومبشرا كما يبادا بشاره لدكان وند يكي يا ايماني تشوا يا شهيدا الجنه الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر باسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا حسنا ماكثين فيه ابدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ما لهم به من علم ولا لابائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون كما تشن أنت كرنت وعي سورة الكهف دي إيه آية قوم عند دي دول مسلمين يا كرنت عشان إيه آية يوم قوم عند دي نفر قوم عند دي آية تشي سوسة تشين الله كتشوا مو أي كم زو الله نسوم دي رنجا بعد بشارة دوان دي كي يي إيمان يا شكلنا الجنة ونزيرا سأنم زو الله يذوب ميغرغدي دوان دي كي يا سوا والله يا شغوتا وداعيا الى الله كما ينا كرا ني زوا غا الله ايكن منزون الله ني فذكر انما انت ذكر لست عليهم بمسيطر باك اي كتيل استواني لا هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن الله شيني وندي يكي يا خلقيكو اچكن كو اكو كافر اچكن كو اكو مؤمنين ناك ني كوي كنا كرا متاني وندي يكي دما كما شاء فاليوم كما شاء فليكفر wanda yake ya ga dama yayi imani wanda yake dama kuma ya butulce gida guda biyu ne ba na uku shi aljanna fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir wanda yake yayi wa Allah biyayya yayi da manzo Allah biyayya ina gidan aljanna wanda yake kuma ya sawa wa Allah ya sawa da annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana wuta ranan da Allah zai ce khuzuhu fagullu ku kamo mai shi ku daddaure shi malaika guda kawai in zai aishe ka mu duka ko amma kullun wanda ke sauraron tafsirin ina jin na cewa Imam Ibn Kathir a cikin tafsirin shi akan wanga aya khuzu fa qulu wai da Allah ya riga ce ku kama min shi ku daddaure shi she malaiku 70,000 she su biyo ka saboda kamanta umurnin Allah so kuma to malaika guda fawo ya juya kasa faja alna aliyaha malaika guda da ya iya juya kasa to to mun gane bi yake kama mu amma da an ce akamo wani shi su duka su sheka da gurin saboda bin umurnin Allah la ya sunna Allah wa yafaluna so shin aka ce abi kan nan ba kaga duwa kamar yanda kake ganga kenan a annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa yani kafadan kafiri fawo ya yake kai daga nan gafa zuwa akrawo kafadan kafiri kafan kafiri a cikin wuta zullai mutum babban ne sosai za a yi mutum babban kai gashi ma in iyayen mu mata idan suka sa wuta akwai abin da ke tashi ana ce mai tarsashi ko eh yana wani me fasfas ko eh qur'ani da kake ce inna tarmi bi sharri ko wani guda ya tashi kamar gidan bisa ne ko wani guda ya tashi to garba shi yayi kenan mana ka fice ni girma shi yayi kenan in dai tarsashi koren guda duka ya tashi ba hadisi bane balle kake doyifi ne qur'ani ne suratul mursalat koren guda duka kaman gidan bisa to shi dai garma shi guda yayi kenan zaka fadi ma eh yace wani da sa ciki ko shi ba ne ma sha Allah ashe ka gane karatu ko wa ke yi saboda shi ne muke cewa ai mu ma don kanmu in zamu shiga gidan aljanna za ka gyara mu ne ana fahimta ko kowanne da ya mu zai shi kyakkyawa ne kamar annabi Yusuf kuma kana da sai ba guntuwa ka ba eh kana da sai kamar nan annabi Adam alayhi salatu wassalam sannan ga sarauta da mulki irin na annabi Sulaiman ga halayya mai kyau irin na mai gidan mu annabi Muhammad shi an gaggara ka zama alban nan duka shi an gaggara sannan ka shiga aljanna ba kai bi wallahi to shi yanda kadin yake kenan to so shi wada'iyan ila Allah manzo Allah mai kira ne zuwa ga Allah bi iznihi ai bi ilmihi da sanin Allah kuma da iznin Allah ana fahimta ko da iznin Allah kuma da sanin me
akwai inde yake yaguwa bi izni amma ina nufi da sanin Allah amma ba da iznin Allah ba wa ma hum bi darrin bihi min ahdi shin Allah shi yake ai maka sirri Allah yake maka sirri ha shi kake a amma lokacin da za maka sirri ya san zai maka sirri ko bai sani ba to shi ma hum bi darrin bihi min ahdi illa bi izni Allah shi kake ba su iya cutar da wanda ya shede da sanin Allah amma ba da iznin Allah ba je kai ana fahimta ko amma an za ka yi kira zuwa ga Allah da sanin Allah sa'annan kuma da me da iznin Allah haka nan ne ko ومن احسن قولا وعمل وقال انني ما شاء الله aga yanda yake kira ba wanda yake ya kai wanda yake kira zuwa ga addinin Allah to she kada wanda yake kira sallah she shi mana me ومن احسن قولا ممن دعا الى الله ba dai hadisi ba ana dai karantawa ana fahimta ko kuma zo Allah ya ce bai kiran sallah ya fi kowa karanta shi alkiyama dan shi za fara gani karanta shi alkiyama amma inda shi bai kai liman ba ana fahimta ko komai girman shi bai kai liman kasa abin da yasa saboda bazan Allah bai taba zama wala dan ba me zamu liman liman Allah sa mu gane Allah sa mu gane Allah sa mu gane so shi da liman da ladan hakkin kuna da yawa sai dai ladani hadisai ya fi zuwa yawan zuwa ne saboda ai kasa muzo Allah shine liman to shi bai kawari san shi liman kaza liman kaza shi dai muzo Allah ya ce ladani ladani ya ishe mu muzo Allah ya ce ladani wanda ke kiran sallah iya kai shekara 12 na kiran sallah automatically ya fasa shiga aljanna so shi ba shi ka soronka dan wata biyu ka mutu shi ka komo pension wai ka zo kira kiran sallah ba an ka zo an kaje pension ka zo kira kiran sallah ba ka samu shekara 12 nan Allah ka tafi amma irin kula dai kamar ya samu ya kai shiga nawa yanzu ya kai goma ko yayi men yayi men o yafi yafi to ne ola garin da kawo kudin shiga aljannan ka Allah ya samu dace wada'iyan ila Allah bi iznihi yana kira zuwa ga Allah da iznin Allah wasirajan sa'annan annabi Muhammadu shine fitila fitila wanda yake yana haska hanyar kowa so shi alqur'anin da Allah ya ba annabi Muhammadu inji mai waka na ce wai la tuzkaru al-kutubu sawalifu indahu tala al-fajru fa atfa al-qandila alqur'anin da Allah ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan ana batun shi ba batun at-taura ba batun injila ba batun zabura me yasa mallan yace wai garin Allah ya riga ya waye ina ko za ka ringa wahala kana kunna laiki kuma da kunna ta tulaji ka duba me kuma bayan garin Allah ya me to an riga qur'ani ya riga ya zo ashe ba komai kenan ko to insha Allah ki fadi ayi hadisin ana fahimta ku in lam yu'minu bi hadha alhadisi fa bi ayi hadisin ba da ku yu'minu in dai ba ku yi imani da wannan alqur'ani ba maganar Allah gaba to maganar wa kuma za kawo kuma kai imani da shi so shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine laikin nan muniran yana haskakawa ya haskaka sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har hasken ma ya kai zuwa gare mu mu kuma zamu rayu kuma cikin mawayan su kuma su wasu rayu bayan mu akwai malamin da yake yana Imam al-Haisami Majmu' az-Zawaid yana nuna halayen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har ya kai akwai wata mace a cikin Madina bazi'atul lisan mai yawan magana banza ne komai ta iya tafadi irin wanda yake na tawa ba su da kunya komai sun iya tafadi wata rana da Allah zai shiryar da ita she ta zo gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah na ci abinci manzo Allah kun shi ba marwaci bane ta amma manzo Allah ya kara cin abinci shi ne naman da ke cikin bakin shi ya saura sai ta ce ya rasulullah ba za mu koyi manzo Allah ce ba komai yanzu haka ne da abincin ma ya kare she ne ke gida zuwa ɗan juma ta ce ya rasulullah wanda ke bakin ka shi ne ke bukata manzo Allah ke wanda ke cikin bakina ta ce eh shi manzo Allah ya fito wanda ke cikin bakin shi ce ba sai ta saka bakin ta daga wannan ranar in tana niyyar ta fadi banza ba kai ta fadi Allah ya taimaka mana Allah ya taimaka mana Allah ya taimaka mana shikenan magana ya kare ku
wanga yana faruwa ba dai ba ba yo ba wani yaro ran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah bakon ga zan aurar da yata amma ban da komai shin nazo a ce maka manzo Allah ce ni ma ba komai a ware na amma gobe in Allah ya kai mu muna da lafiya da ka zo in zaka zo ka kawo kwalba ke ya kawo kwalba ya zai ce manzo Allah ya zame manzo Allah ya ce mai komai kwalba sai ya karbi kwalba ya dace manzo Allah ya soma gobe ya soma zufa shi manzo Allah ya rinkar jikin shi ya rinkar jikin shi zufan da ke fitowa shi manzo Allah ya sa mai a cikin wannan kalba sai ce to gashi nan abinda zan baka kenan in ka je ka ba diyanka ya je shi gidan mijinta ranan farko ya zama shine tularenta ranan farko ya zama shine tularenta ka san mace na bukatar tulare ko lokaci ko zalla ke in ta sa tulare na to ita da wannan tulare kamar shi ya kare in dai sakali ta mai inda ne ko lokaci kamar shi ta bayar da shi don Allah wanga alkhairi shafe wayan ga mutane wata da ta zo wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana kuka menene tace yaro na ke gana kawo shi wurin shekara 7 shekara 8 menene tace ya rasulullah tun da aife shi Allah bai magana ai ba jinin da yake bayarwa shi manzo Allah ya dube shi yace ya walad ya kai yaro ya gulam ya kai yaro ke dube shi akan ka yace man ana ni ne wa yace anta rasulullah sallallahu alaihi wasallam daga wannan rana shi kenan baki ya gode ke hasken manzo Allah ya bi kowa kai ba yahude ya shigo a cikin madina bakin kare ya bi shi ya sheka da gudu yayi gudu yayi gudu yayi gudu an ce ya samu wani rijiyar da yake an bar amfani da shi ke shiga cikin wannan rijiya ya kai minti 30 ya leko bai ga karen ba da ya fito kenan mala shi ga karen kuma na bin shi mu'jiza ta rasul abin da yake ya fadi sai ya ce ana fi zimmati rasulullah ni ba yahudi ne amma na zo ne ina karkashin Muhammad rasulullah da karen ya juya baya har yau ba san da karen yake to wanga hasken ga ka san ba mu gane shi ran da shi rake ma ka san da zuwa mu duniya kai amfani mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam so shi da Allah ke wasirajan munira yani amazon Allah fitila ne lanti ne wanda yake munira me haskaka duniya da ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai tashi yau shi don kai shi ya ga abin da kai tafiya Makka da Madina ya ga adadin mutane da suka musulunta wannan sai yayi mamaki ya sallan dai kuwa yayi aiki ko ba ka nan bane ya ba ka mamaki je umra ka gani mana an kada gindin Kaaba ko kana gindin haramin na Madina in aka yi kiran sallah ka ga mutanen da ke saukowa kowanne su ya fito wani wuri saboda wanga bautan Allah kawai ya kare kuma ya koma ya kashe kudi mai yawa saboda zai wanga bautan Allah ya kuma koma Allah ka muna arzikin ganin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to shi wasirajan munira na'am kala ta'ala wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allahi fadlan kabira na'am ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا الله يشي يا كي النبي محمد بشر المؤمنين كبا مؤمني بشارة بأن لهم فضلا كبيرا من الله شيء واسمع ده وانا كوتا ميجرما أما كوتا نمبا ورن كوا ذي فتوبا ورن الله ذي فتوبا شيني قدم الجنة سوى ده شيني داك جياكي سابيت قلو سنا جنزافي أنسو كواني أنسو كواني شاء الله يتي إن تكونوا تالمون فإنهم يعلمون كما تالمون وترجون من الله كاجع الله كو يتي أنكونا جنزافي سوكا دماشي ديجي أنكي موكو su ma arnan ai suna jin zafin shi ko ba su ji su ma jini ke tare da su rai ke tare da su amma ko kuna kaunan lada da gidan aljanna su kuma ba su samu komai wannan shine fadlan min Allah fadala ne daga Allah saboda shi wa bashiral mu'minina
بأن له فضلا كبيرا إذا فما كشيء الفضل أشكلك الله ربنا فيه هو العطاء من غير عوض أو هو العطاء بغير عوض شيني كنا زمن أبو أكاو أبو أباك كيوتا بعدهم كاي ونا أبو با أنا فهمت أكو أما إذا كاي أي كنيش أنك لو أنك باك أنبيا كني هو أنبيا كبني amma mutum ba lalle shin ya baka wani abu ba ganin damin shi ne saboda son Allah shi saboda son Annabi Muhammadu sai ga wani ma mai son Allah ne mai son manzon Allah ne ai bayani mai kawo mai bane shi kawo kawai bai saboda son Allah da son Annabi Muhammadu ba ga manzo Allah ya ce man ata lillah wa mana lillah wa ahabba lillah wa abghada lillah faqad istakmala al-iman wanda yake zai baka ya baka saboda Allah zai hana ka mai hana ka saboda Allah zai so kai so ka saboda Allah zai ki kai ki ka saboda Allah idan ana bukatar wanda imani shi ce babba shi ne imani shi ce amma zaka ki wani saboda wani na kin shi ne zaka so wani saboda wani na son shi ne wannan wannan da bane ana fahimta ko wabashirul mu'minina bi anna lahum min Allahi fadla kabira insha Allah ya ce wala tuti'il kafirina wal munafiqin kada kai wasa kai wa kafirai biyayya balle ma munafikai innallaha jami'ul kafirina wal kafirina fi jahannama jami'a Allah ma yafara gabatar da munafikai da kafirai da munafikai za ga masu a cikin wutan jahannama gabaniya ana fahimta ko to shi munafiki yana fasa gida na ba mutane labar a wannan mazauni wannan masallaci nace mutane malaman mu na jiya saboda sabon imanin su idan maluri ya damu yaro ko ya damu mutum ana tsoron a tuma me a tuma maluri to ana samu wanda yake yana da imani a bar yazo ya karanta ma maluri nan su wanda munafiku ana karewa ne wanda yana fashewa yanda munafunci ke fasa gida haka zai fasa maluri ga ana fahimta ko munafunci ba aiki ne rabu da munafunci kawai bai biya maka bukata to shi Allah ce wala tuti il kafiri takkabi kafirai wal munafiqin da munafiqai wada azabu karbu da sai gumin su kawai rabu da sai gumin su da cutar su da yake suna yi zagin ka da yake suna yi duka tunda dai kana kan gaskiya kowa ya zage ka la tublawanna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku adhan wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmil umur Allah ya ce mun jarauce ku cikin doki ku taimaka taimaka wannan jarauta ne wa anfusikum an jarauce ku cikin rayuwa ku fitoki ya inda da addinin Allah sa'annan kun ji manganu daban-daban a wurin kafirai da yahud da nasara amma idan kun kai hankuri sa'annan kuma ku bi hukumin Allah to shine bukatun ku zai biya so shi wada azabum karbu da cutan su da yake suna yi maka wa tawakkal ala Allah ka dogara ga Allah wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu alaysa Allah bikafin abda haka Allah da kan shafali wa man yatawakkal ala Allah duk wanda yake ya dogara ga Allah to Allah ya ishe shi fa idza azamta fa tawakkal ala Allah idan kainiya to ka dogara ga Allah an ce sayyidina Umar akwai wani bawan Allah yana yawan zuwa wurin shi din yazo yana neman a bashi wani abu ne sai wani ran sayyidina Umar yace yaya kai da lafiyan ka ga kowane lokaci kana son ka zo shi a taimaka maka je ka ban son gane ka kwana da kwanaki je ka kana aiki da yafta sayyidina Umar bai kara gare shi ba an samu wata da yake sayyidina Umar kuma ya fara jin damuwa bi san halin da ya kuma shi ba za a gane shi wani rana malam zai bullo ni sayyidina Umar mara gashin shi kuma da dakaya da menene da menene shi ma ya kawo an taimaka wa addinin Allah shi ki wa sayyidina Umar wallahi gori na da yake kai ka ce in dogara ga Allah ina aikin nan wallahi ashe mun arziki na ke ana fahimta ko eh arziki mu wurin Allah yake wa fis sama'i rizqukum wa ma tuwadun arziki mu wurin Allah yake to shi an ka dogara ga Allah amma ba dogara ga Allah ana cikin masallaci As-sama'u la tumtiru zahaban wala fidda eh sama bai hadarin zinari yayi balle ka ce kawai zaka ringa ko ya latif ka ya da safi she ka ya kafa kuma ana fahimta ko eh in kai addu'a cikin dare da safi she ka ya kuma gaje kasuwa
watakila adua kana yoga gari shai amma kaja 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 kai adua kai adua shigira shi gida ana fahimta ko kai ma ka fito ko kana irin karatu karatu kan gari aikin kenan shi Allah ya gama ka da mutanen kirki wanda yake suna taimaka maka da nasu arziki kai ma kana taimaka musu da naka ilimi ranan tashin alkiyama su ci albarkacin ilimin kannan ku shiga gidan aljanna dai zaka ga ai mutum ka da kudi malamin ka da kudi shike da magana ya kare fa amma idan wani na da kudi ya gama da kai domin shi zai ringa maka komai to ina maka komai in ka tashi cikin dare kana muzakara ko ka so ko baka so yana da lada wallahi ko shinkafin shi kashi datin shi shi ya gina kake kwara ciki ya baka wallahi ko ka so ko baka so ba kai shike rima lada duk wani jihari da yake kana yi wallahi tallahi to shi kullun din na fada kan shi tana da doktor Abdul Sattar akwai doktor mu Abdul Sattar daga Masar muna zuwa wurin shi karshen wata yana taimaka mana to ina cikin wanda yake yana dan ba mu abin da ke dan abin nan she wani rana shinde shi muna fira sai ke mai zulkifin na kaman kai ka zama malami kuma ina so in ka koma garin ku duk inda zaka yi karatu ina da lada a cikin abin da ke yi so shi kaga na promoting ka na kara maka saboda in ka koma garin ku ban yin aika ban da kudin da zan ina aika maka me garin ka amma ina so karatun zaka yi nan ganna ya zamo duk inda zaka yi karatu ne kuma ina da wani abu a ciki sa'annan waɗanda yake kuma zaka yi ka iske su su kuma su kwashe sauran kuma rayuwar kenan so shi wallahi jama'a mutun shin ka shuka da khairi sa daga ga da khairi eh wala tuti il kafirina wal munafiqina wada azahum wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila Allah ya isa ya zama wakili mai shaida mai dakon komai yayi ma kowa kuma ya sabi ranar tashin alkiyama na'am qala ta'ala ya ayyuhal ladina amanu إِذَا نَكَحْتُمُ الْمُؤْمِنَاتِ ثُمَّ طَلَّقْتُمُوهُنَّ مِنْ قَبْلِ أَنْ تَمَسُّوهُنَّ فَمَا لَكُمْ عَلَيْهِنَّ مِنْ عِدَّةٍ تَعْتَدُّونَهَا فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا بارك الله العظيم اللهم ان محمد فانغا ايانغا يا كونتا اند يك يا كماتا يا كونتا سبودا وانغا منا فسكانتان وانغا مشكله توغا ايا سي ورولي منا wannan mushkila baki daya يا ايها الذين امنوا يا كو اند يك كون ايماني da sabuwan Allah kun kai imani da manzancin annabi Muhammad kun kai imani akwai wuta akwai aljanna idan nakahtumul mu'minat idan kun ka aure mata mu'minai summa tallaqtumuhunna sa'annan kun ka sake su min qabli an tamassuhunna gabanin ku tabe su fama lakum alayhinna min iddatin tatadduna ai fama lakum min iddatin tatadunaha alayhinna ba ku da wani idda da yake za ku lissafa a kansu wa matti'uhunna ko famatti'uhunna ku ba su kyauta na jin dadi wa sarrihuhunna sannan ku sake su sarahan jamila saki mai kyau wanga aya bittifaqul ulama idan mutum ya auri mace sawawun musulmani ko kafirani sawawun musulmani ko kafirani ga ka'ida mutum musulmi ina auren musulmani amma idan ka auri kafira shine wanda yake tana zuwa change ita ma wanga haki ya kamata shine idan mutum ya auri mace da ya aure ta wannan daren nan kafin a kawo ta gida sai yake ya sake ta ba kawo ta cikin dakin shi ba sai ce yayi me ya sake ta to da ya riga ya ce ya sake ta to ba ta da iddan da yake za ta yi kuma da daren nan ma inda ka samu miji ma an ya daura mata aure balle ma gari yayi me yawa kuma ina ya fahimta ko wanga bittifaqul ulama
haka nan ma an ka aure daya cikin yan ahlul kitab she kace ita kuma kai me ita ma kace ka zake ta ita ma haka nan non bambanci tsakanin mutum mace musulma da bayahudiya a wurin aure ku sa hankali da kyau musulunci bai hana ba amma akwai hatari ciki ana fahimta ko saboda na farko kaga yanzu idan ka aure ta ɗan kun haifi yaran nan haƙƙi ne a kanka su zama musulmai in ba zama musulmai ba ranar tashi rake masu ana ka shiga aljanna ka san wannan kullukum ra'im wa kullukum mas'ulun ar-ra'im kaga dai kenan ko na biyu akwai shubha idan ka mutu tana nan ta yi ta kaba amma ba ta gano ka jama'a na fahimta da ta yi ta kaba ta yi ta kaba don miji ta yi me amma ba ta gado to rabuwa da wanga aure bai fi ba sa'annan kuma akwai shubha na uku shin yanzu tun da ne kana kusantanta shin ka gula mata wankan sarki ko dai ba ka wanka gula mata wankan sarki ko za ka dinga kusantanta ne a cikin arnancin haka nan kawai wanga shi ma shubha ne a cikin mazhabin Imam Malik to ala kulli halin magana da yanzu muke yi shine mutum ya auri mace ba kawo ta gida ba sai ya ce ya sake ta ko ku a an kawo ta gida amma kowa ya tabbata yana America kowa ya tabbata ba shi nan gari sai ya aiko kuma ya ce ya me ya sake ba wani idan za ta yi me za ta yi jama'an nan kana fahimta ko wanga bittifaqul ulama sabanin mutum ya auri mace bai sake ta ba wannan rana kafin kuma a kawo ta she ya mutu bittifaqul ulama ta zanna ta yi ta kaba in dai ta zanna ta yi ta kaba ta yi me kenan abin ya kwanta gidan bakwai kenan ba ya koyi ba ta yi gano jama'a na fahimta na ko wanga bittifaqul ulama kenan saboda shi idan an kai aure yau ba ma kai ka mutu ba ko da ita ma ta mutu tunda an riga an daura aure amma aka ce gobe za a daura auren ne ba daura auren ba she ta mutu wani abu daban ne gobe za a daura auren she ita ta mutu wani abu daban ne amma yau da safe karfe 10 mun riga mun daura auren she kai za ka je wurin party she lore ya maka abin da ya maka she ka mutu to ya jin daji lore ya je ka da ku she ka mutu to matanka za ta yi ne wanda zaman da za ta yi na sunan shi bautan Allah sunan shi mai bautan Allah imanin ji an ko eh kadiya na biyu mutum ne ya auri mace an ka kawo ta gida har sun ka shiga daki shegarin Allah ya waye ya ce na ransa da Allah ban tabe ta ba amma ni na sake ta ban iya zama da ita amma wallahi ban tabe ta ba za mu yi amfani da rasuwanci kuma za mu yi amfani da rasuwanci ba in ji Imam Shafi ya ce in dai in an tabbata in dai an tabbata bai kusance ta ba to ba wani idan da yake za ta yi kawai ta kama hanya ta yi mai ta tafi ana fahimta ko jumhurin malum masu kace a ai bai yiwa haka nan bai yiwa haka nan har abada akwai hadisin Sauban wanda Imam Dawud rawaito ne rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace man kashafa himara imra'atin wa nazara ilaiha wajaba alaiha as-sadaqa dakhala biha aw lam yadkhul biha duk wanda yake ya riga ya shiga daki da mace ba wanda ke ganin su ko da minti da ne ya kuma duba fuskar ta ma ya gane ita ne wance to sadaki wajibi ne akai shi ya shiga da ita ko bai mi ba bai shiga da ita ba to akan haka idan mutum in ya saki mace bayan da yake ya shiga daki da ita ko da bai tabe ta ba an ba ta sadakin ta kamila wa in talaqtumuhunna min qabl an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna farida fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi وعن تعفو أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم
inna Allah bima ta'maluna basir. Haka Allah ya fari duk macen da yake an riga an daura aure tsakanin ita da miji tun kafin a shiga da ita shi miji yake ya sake ta in an bada sadaki 10 million ne to tana da 5 million ana fahimta ko amma bayan an riga an sa ta daki shekarun Allah yawa yake bai tabe ta ba 10 million shi ya mutu ana fahimta ko wanga shine kaida na musulunci shine nan ga Allah kake muna ya ayyuhal ladina amanu idza nakatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna sa'annan bittifaq jumhurul ulama bai yiwa mutu yace ya saki mace shedan yayi me shen ya aure ta amma kasan bin mamaki Abdullah ibn Mas'ud sannan da Imam Malik sannan da Imam Shafi suka ce wai mutun na iya ce ina aure wance ma na sake ka to shi ana nan wanda ya aure ka duka ta riga ta yi kina ana fahimta ko so da shi Abdullah ibn Abbas yana bada karatu shi ya kai kawun ga aya yace ya ayyuhal ladina amanu idza nakatumul mu'minat ثم طلقتموهن من قبل ان تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدون ينا بيان وانغايا شي وني دغه حنو شي شي عبد الله بن عباس يجي عبد الله بن مسعود فمنا ذمني اغبن شي ان تنبيه شي كم وانغايا سي يجي اذا متوم يجي وانچه اذا نا اوريت نا سكي تاسكو شي عبد الله بن عباس يجي عبد الله بن مسعود الله يتوسع يا باي Allah ya tausaya mai kowa na iya yin kuskure nan gare yayi kuskure ana fahimta ko to sheke wai inda akan ne da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza talaqtumul mu'minati thumma nakatumuhunna inda haka da haka Allah zai faɗi ana fahimta ko da mun ga yayi me kenan ya kare idan kun ka saki mace kafin ku aure su da haka Allah ya kuma kai me amma tunji Allah ke idan kun ka aure su sannan kun ka sake su gabanin ku ne da bezu magana in shanga mulga bai wani amfani imanna yana fahimta ko sannan abin da kake cewa mutu'a shine idan mutum ka tare da mace zaman ku bai ba saki dai ake ku yayin mace ku da bakafunta sam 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 saki dai kuma da bai ba dole ne shanga kuma da ita ba saki dai za kai mana an kai wa sakai saki uku wallahi ya jamce yayi wuya kai wata biyu fake kana son ta kuma ana fahimta ko wanda yake min kwanaki wanda yake min yana nan gangana ban da fanya bin ganga yake min wallahi mala wallahi na saki mata na amma saki uku nayi mata wallahi sai ce to ya an kai ka saki saki wallahi nayi fushi ni mala ai shebeki mala ai kun ce ma wai mutum ma saki uku ma lokaci dai ma ai ba ai ba saki ba kaji fa ya fara shi da kanshi kuma ina nuna nace kai malami ne kai malami ne kiyo malami ba sakana da Allah me kike nufi da saki uku kina ce min wallahi gaskiya na Allah lokacin da nake na saki uku na gaskiya saki uku ne ke nufi gaskiya na Allah amma wallahi malami don na son ta yace wallahi bai yi yace wallahi nace wallahi bai bai wahara wallahi mu tun ka sa bai dai kai me ta fari to shi asa hankali ana fahimta ko saki dai ake an ka sake saki dai ya kan yi la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an yatina fahishatin mubayyina kaka ce mata kwashi kayan ta kaka ya kana bar ta wata uku nan tayi idda dakin ka haka musulunci me ya karantar da mu ya kan yi Allah ya kawo wani abu daban bayan ka fita kana wurin aiki ka zo ka iske ta domin lokacin da duka Allah bai ana ta taimaka abinci ba ka ba lokacin da duka ka ba ta kudin abinci ta yi maka abinci shirin da take yi lokacin da kai take shirin nan duka ta yi to bai don mamaki mutumin kai zo rana mala ana fahimta ko mutumin ya zo ya kasa yin hankuri to kaga lokacin nan kaga mun ga ya kare kenan muna bi faro shi kenan gari wai safe wallahi shey zulkifi wallahi jiya ai ran nan nake na saki mata na ko wallahi to wallahi shi kuma bi faro to shi kenan ka koma da ita kenan amma shi guda yayi amma har tai wata daya ba komo da ita ba tai wata biyu ba komo da ita ba tai wata uku ba komo da ita ba yafau ba komo da ita ba tana kare juye na wata uku nan shi kenan
shikenan kuma yanzu in kana bukatar ta she dai an saki daura aure kuma tana da iko ta ce ba ta kuma auren ka ana fahimta ko sai dai Allah na ba da shawara ina ba iyaye shawara ina ba waliyye shawara ina cewa wa buulatu gunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika narallahu islah mazajin shi na farko su koma da su yafi saboda in sabo in yazo kuma mun san shi ma abin da sai da zai gobe ba to shi ta koma gidan jiya the devil you know ana fahimta ko to wanda shige shawaran da Allah ya bayar ana fahimta amma ba ana nufin cewa mutum in ka saki mata daya ko shekara daya ne in tana gidan su ana nan kawai an gera shi a doko da kawo ta wannan shiri ta ne shine ake samu yaran su na ba san an haifa yaran su na ba to shike yawo shi ya fiye wa cikin mai matattaran ana fahimta ko amma idan mace ita ta kwashi kayan ta ba kai kore ta ba shike ita ba ta yin auren shi ta koma gidan su kai baka sake ta ba ko shekara 10 ne inde kana lallashin ta randa ta amince shi a komo da ita ba daura aure dan da ba kai me bane da yake da sannan kuma idan kai kuma kace eh wance je gidan ku kinaya ne yana yi wa ka sake ta yana yi ba kai me ba amma baka ce ka sake ta ba koma gidan ku idan ta koma gidan su kana nan kana aika mata kudin abinci ana nan dai kawai haka nan dai ana nan kana aika mata kudin abinci to ko shekara nawa ne randa kai ma ka huce kana yake doka neme ta shi kuma ya tanda kinka ba wani me ba wani daura aure amma idan iyaye suka kiya suka ce wani ka ce wanki ta komo gida bakwai waje kenan bakwai biyu kenan yace eh naki ta zago ta futa ne kada dan ba ta jin magana ah mu ba mu yadda da wannan malam ka sake ta ko baka sake ta ba muna son mu sani to lokacin sun suka nemi kace kai me dan kace ka sake ta yiban najana fahimta ko eh an ka fahimci wannan magana ya kare sannan kai kuma akwai wani salau akwai dan uwana da yayi wani salau wani lokaci wallahi na jima ina tunanin wannan salau shin wallahi tallahi na jima ina domin ni almajiri ne amma sai naga ya ina hankalin shi me hankalin shi ba shi mutum kawai kana tare da matan gashi ta bata maka rai shi ga kyale ta kafta shi anan ta kuna cikin daki kuma kana bata kudin abinci kana bata kudin sha kana mata duk abin da kake bukata kana yi mata tana mata biyu za ta je wata uku she ka ce mata to kina lissafi kin san tun lokaci kaza kenan ban daga ki ba ko da kina lissafi ko kin san wata biyu ke za mu je uku kenan ko kaga tayi ta zamna amma wannan ba komai bane ba saki bane ba komai bane barazana kenan jibana jana fita ko to ya kamata kana da akwai strategies dewa ana fahimta ku kamar da Allah ya ce fa izuhunna ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahu 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim fas-salihatu qanitatun hafizatun lil-ghaib bima hafiza Allah wallati tahafuna shi Allah ke me to wajin nan ba she Allah ya ce ba kai ma kai tunani dai me zaka faji mata ana fahimta ku me zaka faji ma mutumiyan me ka san mutum yan na so akai take ya kiyaye kin kai wanga duka baki da ya kare she gaura ka wato ran malami ta jawo mata ayoyi ana fahimta ko kaga yanzu aka ga eh da ce dan uwa na yana nan kamar basalan ga duniya da wani ga wane ne dukan su almajirai wani abu ya faru ko cikin maluma wani abu ya faru tsakanin su da matan su mu za mu su magana matan nan da ka fa mata magana tana ji kai kuma naka kai malamin kai kuma naka da tashi fa an siyar da tashi fa kai ma shin ka nemi wani ayoyin ka bi amfani eh da sauran ayoyin ka ne ayoyin ka bi amfani bai tasiri hakan da ana fahimta ko don ta san asirin ka eh ma ka san asirin ka to shi wanga aya kenan ya ayyuhal ladina amanu اذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل ان تمسوهن فما لكم عليهن من عده لا تدونا فمتعوهن وسرحوهن تو شي موتا شي ني bayan ka sake ta shiga kawo kudi wance to ina miki fatan alkhairi zamani da ke da ya kare to shi in kika je gida to Allah ga wanga 5000 ko 10000 eh 15 million ko 100 million gashi nan ki ringa dabara kafin Allah ya kawo miki wanda yake yafi ni sannan kin je kuma ki ringa mima kina ne kina ta makamin da addu'a Allah ya bani wanda yake tafi shi bara ya shine
wasariu hunna sarahan jamila saki mi kyau kenan na alama lokaci akai ko ga shi kira Allah sa mu dace na ba ba wani lokaci zai tambaya ga shi kira wani shi sai tambaya to banje to to na so kawai video call ni ya kira ni kana wani ne yanzu yana bukata gyara ne ko bai gyaruwa bai gyaruwa to bana tambaya na shi ne dan gare da bantu murin wata uku ne jimi uku ne ko wata uku ai yani ala hasb ihtilaf al fuqaha to dai idan aka ce al quru at tuhur kaman kene ko saboda Allah da kanshi yace والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء انا فهمت اكو ابين ده يكي تيمكا ده مزا شيني جن انا فهمت اكو جنن نان شي بي بر تتابع وتا انا فهمت اكو اما ان هكا كي سركين نان ينا يوا يا زما كا داموا سبب ده قاعده تاتي يوم كاسا كيتا كاسا باتي ريما يا يبر غوبي تاي بي تاي جيني كو تو تا سامو تا دي جين da kafa ke don ka take da sarki so shi yani atubur bainal haidatain to shi da ka ga ka sake ta kace mata na sake ki shi gari wa shi ta yi jini ta shi ke da samu sarki da yake randa kuma ta yi sabon kuma jini ko ta samu biyu kenan randa take fara sabon jini to da ka amma idan mun ga ce abin ganga jini guda uku to randa ta fara yin jini she in ta kare sabo kuma ta kare sabo kuma ta kare yafi jan lokaci in yafi jan lokacin nan yafi barka na kare yin tunani ka komo da ita ko ba komo da ita ana fahimta ko so shi batun sarkin da mamuna aje shi gefe ne saboda wannan yana taimaka musu kuma mu samu kike taimaka musu wurin da na'am akan kan tambayar shi na'am wani sai yi wani collection da wani sai aure ta ya sai sai sake ta yani annabi sallallahu alaihi wasallam yace la'ana Allahu al-muhallil wal muhallal la wanda yake yayi haka nan Allah ya sile mai namijin da yake ya take matan shi shi ga kan baki da kai yace wanki wani na saki mata na saki amma ina son komo da ita to shi don Allah ina son ka aure ta dan baka yarda shi ka saki ta shi ka amince to Allah ya sani maka shi kuma mijin Allah ya sani maka mana aka ce Allah sai maka ku daga ganin rahman Allah ya kare ku to wannan haramu ne din burfu ka bai wannan na na ina ga wanda ya saki matansa eh ya saki ta shiya ya fata har wata uku ne da wayo na rufe kuma ne kuma har dai sai ku ya wuce gona da riya kun su shi ya kai me to shi da wannan wasanni kenan kuma sai ma ka fa ba ta alaka da manomi eh ba ta da wasu sai ko kana son mata wasu da tunanin son mata ko wasu wa wayan su maluma ah wayan su mutane kenan batun iyaye daban batun maluma daban batun maluma bai wanda aka wa abin da yake ya faru ga an saki ya kai so 10 ana fahimta ko ya an saki ya kai so 10 yanzu kuma suna tare ana fahimta ko yanzu kuma suna tare kaga yanzu jima'in da suka yi koko yaran da aka samu duka an samu cikin shubha domin matan nan jahila ne mijin nan ma shi ma menene jahili ne ana fahimta ko lokacin shi a gyara tsakanin su shi me yake zama don dama su aure su dama auren su ya wuce la haula amma lokacin da za a yi maganar nan she kuma ya take ta kuma tana gida wannan bai wa makuma da ita haraba da ana fahimta ko aha so shi wannan da abin da ya kamata ku yi kenan amma batun iyaye ne ba sa shi cikin al'amarin sab don so ai zuwa malum mama yana nan yana fahimta ko na'am ayana to bayana
shine wallahi wallahi yana kan kuma runa masu ne aure sai a yau Allah shi da kuwa ne shi eh yanda kake muna tafsirin da na ne dikala yake yanda kake Allah na biye man ilimi su sai Allah shi magadan ka da irin tafsirin da kake ba ba tafsiri ne wanda yake ana ja ana tafiya ba kamata yayi wallahi wallahi kuma muna kulle don malam ba kana wani godan su bayanai she kutu kana gani kamar wani tafsiri ne kuma ya fa kai cikin bayani kamar idan akai aure daya mutu ko ta ajincin da ya faru na gani yun duka aka mutu a ce ta tai Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar saboda haka duk Allah don kuma yana da yana kan samaruna watan kowa koyi ilimi kenan ta'allam fa laysa almar'u yuladu alima wa laysa awla ilmi man huwa jahil kowa koyi karatu kenan wanda yake ya koyi karatu da shi ne jahili wallahi ba sabu wada ya har abada eh man fata wa ta'limu aha aha ba wanda yake kabe man fata wa ta'lima fi sigarihi fa kabbir alayhi arba'an li wafati wanda yake karatu ya riga ya wuce shi sam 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 mana bai sa shi ne karatu sam sam ba shi kuma Allah bai tiba kamar yana jin karatu ba yanzu haka ga inji Imam Shafi wai da amai sallah kawai a ji bai sa shi ana fahimta ko to shi kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban wala takun al-khamis kaza ma malami ko bai koyan karatu ko mai sauraron karatu ko masoyin malami kaga kaza masoyin malami kai ya kare in kaza masoyin malami kada malami kun tashi ran tashi kenan al-mar'u ma'a man ahabba falyanzur ahadukum man yukhalil inja annabi muhammad yace mutun na tare da masoyin shi ne har dakin alkiyama to shi kowa ya bincike wane ne masoyin shi tun duniya wa kuma ke mai makarkashiya in kada mai makarkashiya ko shi ka bar saboda ba ka gaji mu ranar tashi alkiyama Allah karfa mu nasiri na to tambayan karshe na wanda ya saki eh yaje da mu wani wadon ya aure ta ya saki eh shi ya aure na kuma shi ya aure ya saki wai yana da laifi ai sun ina eh wannan auren bai saki ba shi yayi sunna kare saki sab Allah ya samu dace rabbi da atila fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar adkhilna jannata bil abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin